yanzu ƙauna ta jani, basan ina za a mujewa ni da mai suna. Piano Production. So jagora ne mai rikitar da mutum, kanki na jajirce ba zan barki ba. Duk daɗin zance baya burge ni, in ba naki bane to ni a gyale ni. Duk kyawun wata ya inai tunani, yanayin siffarki da kyawun kamanni, sai in ji wacan ba ta burge ni. Dan ke ta daban ce sirrin ruhina, a mata kin yi fice, na baki so kauna lallai ne dace, baki amin barna fitilar ruhina, kina jin tausayina, samun salamata kin ganki a gefe na. Kin cika burina, kin ban soyayya, akan ki na yo shura dan na jagayya. Kamar ni mana da ke so ne ya sanya, lokaci nake jira na zama ango ke hamarya. Zo shalele na in ji zancen ke mai sanyan murya. Duka fitar numfashi na sai na tuna da ke, kin kama zuciya ko ina kin babbake, kin cika ruhina ba masa kasinke. Kwakwalwa ta ba tension da zuwan kika wanke, sarauniyar mata ne ke ɗai zan wawake. Ko na dakika ɗaya in na juyawa, baki a gefe na sai in ji ba nutsuwa. Haka yake daɗa nunan sai da ke zan kai rayuwa, yaushe tunaninki zai bar ƙwaƙwalwa sararrawa. Shi na saka yanzu tun da ai ra'ayi taguwa, ni masoyinki ne Yahya M Umar Gane. La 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 la.